Idan kana so ka gane me ake nufi da rayuwa, ka ziyarci gurare uku. Na farko asibiti, a nan ne za ka san me ake nufi da lafiya. A nan ne za ka san cewa Allah ya maka ni'ima. A nan ne za ka iya gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana lafiya. Wani za ka gan shi bai da ƙafa, wani yana kwance wata da watanni baya ko motsi, wani iska da yake shaƙa a koda yaushe sai ya biya kuɗi zai iya shaƙan wannan iska. Sannan guri na biyu shine kurkuku. A duk lokacin da ka je kurkuku shine za ka gane me ake nufi da hurriya, wato freedom, me ake nufi da 'yanci, wanda masu iya magana kan ce 'yanci ya fi kuɗi. A wannan lokaci za ka san cewa lalle kana da cikakken 'yanci, lalle ni'ima ce wanda ba za ka iya godewa ba a kanta. Sannan guri na uku shine makabarta. A duk lokacin da ka je makabarta sai ka zata duka 'yan duniya suna makabarta. A nan ne kuma za ka gane cewa duniya ba komai take ba. A nan za ka gane cewa duk kuɗinka, duk mulkinka, duk matsayinka a duniya za ka basu. Ka taɓa jin an ce wani an kai shi kabari da katin gidan da ya gina? Ka taɓa ji an ce an kai wani da katuwar mota da ya siya? Ka taɓa ji an kai wani da ofishinsa? Babu. Duk wani lakabi da matsayi a duniya ake barinsa. Duk wani abin da ka zo a duniya me bauta ne, ibada ne, aka turo ka yi a duniya. Duk abin da za ka yi ba wannan ba, ka tabbatar wannan nafila ne. Amma abin da ya kawo ka duniya shine kai bauta. Mu rika godiya Allah da ni'imomin da ya mana. A koda yaushe akwai godiya a kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.